FIFA. Shin ka san da cewa FIFA ita ce nan take tsara wasanni na duniya gaba ɗaya? A cikin wannan bidiyon zan ba ku cikakken tarihin FIFA, yadda aka fata hukumar ƙwallon ƙafa mafi girma a duniya. Mu shiga cikin wannan bidiyon. Ka taɓa tunanin wake da ikon tsara dokokin kofin duniya? Wake zaɓar ƙasar da za ta karɓi baƙuncin gasar? Kuma ta yaya FIFA ta zama hukuma mafi ƙarfi a duniyar ƙwallon ƙafa? Domin sanin amsar waɗannan tambayoyi za mu koma zuwa shekaru fiye da 100 can baya. A farkon ƙarni na 20, ƙwallon ƙafa ta fara bazuwa cikin sauri a Turai. Ƙasashe da dama sun riga sun kafa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa nasu, amma akwai babbar matsala. Ba a da wata hukuma guda da za ta iya haɗa ƙasashe gaba ɗaya. Kowace ƙasa tana tafiyar da harkoki yadda take so. Lokacin da ƙasashe biyu suka buga wasa, sau da yawa ana samun saɓani kan dokoki da tsarin gudanarwa. Hakan ya sa aka fahimci cewa idan ana son wasan ya bunƙasa, dole ne a samar da hukuma ta duniya. A ranar 21 ga watan Mayu shekarar ta 1904, wakilai daga ƙasashe 7 suka haɗu a birnin Paris na Faransa. Waɗannan ƙasashe su ne Belgium, Denmark, Netherlands, Spain, Sweden da Switzerland. A wannan rana aka kafa Federation International de Football Association, wadda duniya ta fi sani da suna FIFA. Manufar FIFA ita ce ta haɗa dukkan ƙasashe da ke buga ƙwallon ƙafa, ta samar da dokoki iri ɗaya, sannan ta shirya manyan gasa na duniya. A farkon shekarunta, FIFA ba ta da membobi da yawa, amma a hankali ƙasashe daga Turai, Kudancin Amurka, Afirka, Asiya da sauran sassan duniya suka fara shiga cikinta. Da yawan mambobi ya ƙaru kafin FIFA ma ƙarfin FIFA ma ya ƙaru. Babban sauyin da ya fi shahara ya zo ne lokacin da aka yanke shawarar shirya gasar da za ta haɗa ƙasashen duniya baki ɗaya. Hakan ya haifar da Kofin Duniya na FIFA. Tun daga wannan lokacin FIFA ta fara zama cibiyar dukkan manyan abubuwan da suka shafi ƙwallon ƙafa. Ba Kofin Duniya kawai take shiryawa ba, har ila yau tana kula da gasar mata, gasar matasa, dokokin wasanni, rijistar 'yan wasa da haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya. A yau, kusan kowace ƙasa da ke buga ƙwallon ƙafa tana da alaƙa da FIFA ta hanyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasarta. Wannan ya sa FIFA ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin wasanni mafi tasiri a duniya. Sai dai kamar kowace babbar hukuma, FIFA ta fuskanci ƙalubale a lokuta daban-daban. An yi ta zargin wasu jami'anta da cin hanci da rashawa. Waɗannan zarge-zarge sun jawo bincike da sauye-sauye a cikin tsarin gudanarwa. Duk da haka, FIFA ta ci gaba da kasancewa cibiyar da ke jagorantar ƙwallon ƙafa a duniya. A yau, idan aka ambaci Kofin Duniya, miliyoyin mutane sukan tsaya domin kallon gasar. Ƙasashe suna mafarkin lashe kofin, 'yan wasa suna mafarkin wakiltar ƙasashensu, magoya baya kuma suna mafarkin ganin ƙungiyarsu ta zama zakara. Duk wannan ya samo asali ne daga ƙaramin taron da aka yi a Paris a shekarar 1904. Wannan ya nuna cewa wani ƙaramin tunani na iya zama babban abu idan aka tsara shi da kyau. A cikin shirinmu na gaba, za mu shiga cikin cikakken tarihin Kofin Duniya na FIFA, yadda aka fara gasar da ta karɓi baƙuncin ƙasar farko, da kuma yadda zama ƙasa wasanni mafi girma a duniya. Episode 4: Tarihin Kofin Duniya, yadda aka fara gasar da ta fi shahara a duniya. Ka taɓa tunanin yadda aka fara gasar Kofin Duniya? Me yasa kusan dukkan ƙasashen duniya suke mafarkin shiga wannan gasar? Kuma me yasa idan Kofin Duniya ya zo, rayuwa kan sauya na kusan wata guda? Domin fahimtar hakan, dole ne mu koma shekaru kusan 100 da suka wuce. Bayan kafa FIFA a shekarar 1904, ƙwallon ƙafa ta ci gaba da yaɗuwa a duniya. Sai dai a lokacin manyan 'yan wasa suna fafatawa ne a gasar Olympic, amma FIFA ta yi imanin cewa ƙwallon ƙafa ta cancanci nata babbar gasa ta duniya. A ƙarshen shekarar 1920, shugaban FIFA na lokacin ya fara tura wannan ra'ayi
bayan doguwar tattaunawa aka yanke shawarar shirya gasar da za ta haɗa ƙasashen duniya. An zaɓi ƙasar Uruguay ta karɓi baƙuncin gasar farko. Ba a zaɓe ta haka kawai ba, Uruguay ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ƙarfi a ƙwallon ƙafa a lokacin, kuma tana bikin cika shekaru 100 da samun 'yancinta. Haka kuma ta yi alkawarin ɗaukar wasu daga cikin kuɗaɗen tafiyar da baƙi. A shekarar 1930 aka fara gasar kofin duniya ta farko a ƙasashe da ƙasashe 13 ne kawai suka halarci, yawancinsu sun fito ne daga nahiyar Amurka, domin tafiya daga Turai zuwa Uruguay ta jirgin ruwa tana ɗaukar makonni. Duk da ƙalubalen tafiyar, gasar ta kasance abin tarihi. Dubban mutane suka cika filayen wasanni, an fafata wasanni masu ƙayatarwa. A ƙarshe, Uruguay ta doke Argentina a wasan ƙarshe, ta zama zakarar kofin duniya ta farko. Wannan nasara ta sa duniya ta fahimci cewa kafin duniya zai zama babban taro da zai haɗa al'umma. Shekaru suka ci gaba da wucewa, adadin ƙasashe da ke shiga gasar ya ƙaru. An fara ganin fitattun 'yan wasa da suka zama jarumai a idon duniya. Wasu sun kafa tarihin da ƙwallayen da suka ci, wasu kuma sun shahara saboda bajintarsu a filin wasa. Sai dai kofin duniya bai gudana ba a shekarar 1942 zuwa 1946. Dalili kuwa shine Yaƙin Duniya na Biyu, wanda ya dakatar da wasanni da dama. Bayan yaƙin ya ƙare, ƙasar ta dawo da ƙarfin fiye da da. A hankali ta zama abin da miliyoyin mutane ke jira duk bayan shekaru 4. A yau, kofin duniya ba gasar ƙwallon ƙafa kawai ba ce, wani biki ne na duniya. Masoya ƙwallon ƙafa daga kusan kowace ƙasa sukan haɗu domin kallon wasa, murna da kuma goyon bayan ƙasashensu. Kasuwanci yana bunƙasa, tattalin arziki yana nutsuwa, sabbin taurari suna bayyana, tsofaffin taurari kuma suna ƙara rubuta tarihinsu. Ga ɗan wasa wakiltar ƙasarsa a kofin duniya babban buri ne, ga magoya baya kuwa ganin gasarsu tana ɗaya daga cikin wani abin alfahari da ba za a manta da shi ba. Tun daga ƙasashe 13 a shekarar 1930 zuwa ƙasar da ke haɗe da mafi yawan ƙasashe duniya a yau, kofin duniya ya zama alamar haɗin kai. Gasar ta kuma kafa tarihin da ake ci gaba da rubutawa, kuma a duk bayan shekaru 4 duniya kan sake tsayawa domin kallon sabbin babi na wasannin babban tarihi. A cikin shirinmu na gaba, za mu shiga cikakken tarihin UEFA Champions League